Tufa wata sabuwa. Asirin wani aljani ya tonu a jihar Kano bayan ya kira wani bawan Allah yana yunƙurin ya damfare shi, inda ya nuna cewar lallai shi aljani ne kuma zai taimake shi da dukiya mai tarin yawa. To sai dai irin wannan abu da shi aljani ya yi babban laifi ne a jihar Kano, wanda ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sa fitowa ƙuru-ƙuru tana yin bayani, inda ta ce lallai duk wani mutum da yake aikata laifi a faɗin ƙasar nan tamu Najeriya, to lallai ya ƙoƙari ya tuba kafin lokaci ya ƙure mishi. Idan kuma mutum ya sake bai tuba ba har ya sa ya shiga hannu, to lallai fa ba zai ga da daidai ba, domin za a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Duk wannan gargaɗi da 'yan sandan jihar Kano suke yi ma mutane, to lallai akwai masu kunnen ƙashi wanda kwata-kwata ba su yarda da irin wannan gargaɗi ba, suke ci gaba da aikata manyan laifuffuka, wanda kuma a ƙarshe sai ga shi wannan aljani dama ya ce shi ba ɗan asalin jihar Kano ne ba, asalinsa ɗan garin Kwantagora ne, to amma kuma damfara ta kawo shi nan jihar Kano, wanda a ƙarshe lallai wajen yaudari mutane shi aka yaudare shi, wanda a yanzu haka ya shiga hannu tare da shi da abokinsa. Sai dai bayan ya shiga hannu kuma a ƙarshe ya nuna cewar lallai shi ba aljani ba ne, mutum ne. Duk da dai 'yan sanda sun nuna cewar to yanzu suna son su kulle shi a sel, kar kuma su kulle shi a matsayinsa na aljani ya zo ya fita da daddare, inda ya ce a'a lallai fa shi mutum ne, wannan suna na aljani kawai ya yi shi ne domin yaudari wancan bawan Allah. Kuma irin waɗannan azzalumai ko da wani lokaci su suke ƙara ɓata ma 'yan Najeriya suna, inda za ka ga ko da wani lokaci lallai ana cikin zaman mutunci da sabon wani abu ya fito sai ga sun shiga suna da damfarar al'umma a ciki, wani abun ma sai ga a ƙarshe gwamnati ta kafa mai doka wanda za a ce lallai kar wanda ya ƙara amfani da shi, saboda kuma irin waɗannan 'yan damfara da suka shiga suka lalata irin waɗannan abubuwa, wanda kuma da sai ka ga kwata-kwata irin wannan azzalumai babu su a cikin al'umma. To amma yanzu abin da zai baka haushi, wannan aljani ya ce lallai ai ya yi karatun boko wanda ma ya kai matsayin digiri, wanda ya kamata lallai a ce ya nemi aikin gwamnati ne ko kuma ayyuka ga sunan da dama wanda za ka iya yi na rayuwa ka samu kuɗi ko da ba aikin gwamnati ba. To amma maimakon ya je ya yi haka sai bai yi hakan ba, sai sa kanshi a wannan harka ta banza na sace-sace, wanda kuma kowa san cewar kamar yadda Hausa suke cewa rana dubu ɗaya na ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya, to kuma haka take kasancewa, wanda kuma a yanzu zamanin da muke ciki da rashin imani ya riga ya yawa, to haka su ma masu dukiya duk in sun kama ɓarawo yadda ɓarayi ba sa raka masu dukiya, to su ma haka fa ba za a dinga raga musu ba. Haka za a ga an kama su a ta jibga, ko ba dan Allah ba yanzu a wannan zamani, to lallai ka haƙura ka daina sata. To amma mutanen mu kwata-kwata ba su duba haka, sai ka ga sun ɗauki sata abin yi, wanda kuma a ƙarshe so lokaci fa ya riga ya ƙure ma, daga ba sai ka zo ka dinga jin haushi cewa lallai abin da kake kuma kai dama ka san ba daidai ne ba, amma kake ci gaba da aikatawa. Mafi yawanci za ka ga duk mutanen mu da ake ganin ana kai su gidan yari, to za ka ga kashi biyu in ka kasa su, za ka ga rabi ɓarayi ne, rabi kuma kisan kai ne, wasu na tsautsayi, wasu kuma a'a ta ɓangaren satan ne suka je su kama mutum kuma a ƙarshe suka kwace kayansa kuma su kashe shi. Duk haka tana faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, domin yanzu irin abubuwan da suke faruwa musamman ma a arewacin Najeriya, to lallai sun riga sun yawa, wanda zaluncin ɓarayi ya riga ya yawa. A cikin gidanka baka tsira ba, ka tafi gona baka tsira ba, ka tafi kan hanya baka tsira ba, duk inda zaka garzaya ɓarayi sun yawa, kowa dai gurin da yake sai ya tara kuɗi, wanda kuma lallai tara kuɗi a doka ba laifi bane ba, amma sata ita ne babban laifi. Kuma mafi yawancin mutanenmu yanzu so suke ta hanyar sata su tara kuɗi, wannan kuma kowa san cewa duk wanda ya ɗauki wannan hanya ce wacce ba ta bullewa da shi ba, domin inda ce ana samun kuɗin nan a banza, to lallai da ka zo ka tada iyayenka da kakanninka sun tara wannan kuɗi, tunda ka zo ka same su lallai talakawa ne suna cikin talauci, kaga kuɗin nan bai taru ba, to kai kuma babu yadda za a yi lallai ka ce za ka zo ka tara wannan kuɗi ta hanyar haramun lokaci ɗaya, kuma sannan ka ce wannan kuɗi suna su taru maka, lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, wanda kuma a ƙarshe sai dai kai biyu baka samu kaɗan ba, sannan kuma baka samu mai yawa ba. Tunda ko da wani lokaci kowa san cewa irin wannan ɓarayi wani lokaci idan asirin sai tono, duk abin da suka tara in ma Allah ya ba sa'a sun riga sun tara, da ga gaba ɗaya sai 'yan sanda sun kwace shi. To amma kuma sai ga duk da haka lallai bai gargaɗe su cewa lallai su tuba su daina wannan muguwar aƙida ba. Wani abin da zai baka haushi za ka ga an kama shi ba su ɗaya ba su biyu ba, an kai shi gidan yari, amma kuma da ya fito daga gidan yarin nan wannan aiki da yake a ƙarshe zai zo ci gaba da yi, sai dai in kwanan shi ya ƙare wani lokaci in jama'an gari sun kama shi ci gaba da dukansa a ƙarshe a halaka shi. Hakan ta sha faruwa
faruwa ba su ɗaya ba su biyu ba. Kuma wani lokaci sai ga an kama ɓarawo ana dukansa, a cikin wannan masu dukan ɓarawon kuma sai ga wani yana nan yana lallaɓowa, shi ma yana nan yana jira da zai samu sa'a a wannan guri, ya samu sa'a ko mashin ko waya ko mota a wannan guri zai iya ƙara sacewa. Wannan duk wancan abin da ake wancan shi bai sa a gare shi ya zama aya ba, kuma gani yake shi wancan wanda aka kama a halin yanzu lalle rashin wayansa shine ya ja masa aka kama shi. To dalilin da yasa kenan shi ma zai dauki wannan mummunan mataki na ci gaba da irin wannan sace-sace. Abin da zai baka haushi yanzu idan ka je gidan yara dole ranka ya baci, za ka ga matasa tun da kan yan shekara 14 zuwa shekara 15 zuwa shekaru 20 har zuwa 40 da ka ga sanan kullun ana ta kawo musu, ana kawo su gidan yari. Wasu kuma za ka ga an yanke musu hukuncin kisa ma a gidan yarin, wasu kuma za ka ga an yanke musu ɗaurin rai da rai, wasu kuma za ka ga suna gidan shari'a wanda duk inda kai ka da ikon ka taki masu laifi a gidajen yari. Za ka ga ba za ka iya sakin sirrika ba, dole sai dai ka rage wasu ka bar wasu. Yau da masu laifin lalle sun riga sun yawaita, ko ba wani abu ke jawo ana yin wannan laifi ba, san zuciya ne da kin gaskiya. Kai ka san ga abin da yake za ka yi na gaskiya wanda za ka zauna lafiya, sannan kuma kowa ya zauna lafiya da kusa da kai, amma kana ji kana gani wannan abubuwan sai ka kinsa ka je ka zaɓi son zuciya ka ce kuma shine za ka yi, wanda kuma kai ka san wannan abin da za ka yi in dai za ka yi shi ba za ka taɓa zaunawa lafiya ba. Amma kuma ka kage akan ƙarya ka ce lalle sai ka yi shi, kuma a ƙarshe in kai shi din za ka ga ba kai ba zaman lafiya tun a nan duniya, sannan kuma ranar gobe alƙiyama ka je ka tada mummunan hukunci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Me sunanka? Muhammad Ismail. Shekarunka nawa? Shekara ta 22. A ina kake da zama? A ɗan dishi. To waye a kusa da kai? Ahmad ne a kusa da ni. To me kuka yi aka kama ku? Muna kiran mutane ne mu damfare su kuɗi. Ga wa'annan sim card da aka kama ku da su guda nawa ne? Guda 28 ne. Na suwaye? Namu ne. Ya aka kuka same su? Muna siyan su ne a hannun abokananmu. To me ake da su? Muna ɗorawa ne mu kira lambar layin contact ɗin. Saboda ta contact ɗin za mu samu mai magana da mutum. Sai mu kira shi mu ce mu aljani. Muna buƙatar sa da ya koma gefe sadaka kamar da yadda ɗan uwana da ya ma bayani. Ya kuke kai ma waye yake magana aljani a cikin ku? Shi yake yi, amma dai tafiyar da ɗaya ce. Ba tafi kai kana yi ko ba ka yi? Ni ina yi amma gaskiya ban iya sosai ba, amma dai yanda da yake yi ni ma dai haka dai nake. To kai mana misali yanzu a ce ga wannan zaka kira shi kana nan ba san ka kira shi ya daga waya zaka ce mana, kai mana bayani irin yadda kake canja muryar. To zan musu ce masa assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Zan ce ɗana baka gane mai magana ba ko? Ya ce bai gane ba. Zan ce mai katunan ranar juma'a wanda wani tsoho yake bara waye zai taimaka mai fi sabilillahi, ka ɗauki sadaka ka bani naira 50 ko naira 10. Zai ce ya tuna, amma kuma bai tuna ba zai ce to ya manta. Zan ce to in ka manta Allah baya mantuwa, Allah subhanahu wataala ya halicce mu baya mantuwa. Ni me yasa idan za ku wannan da fara sai kuna sa sunan Allah a ciki, annabi har da karatun Qur'ani wasu lokuta, me yasa kuke haka? To abin da yasa ake haka saboda mutum ya fi fadawa. Shi ne za a yi amfani da wannan abu. To ai ba ka kira mutum direct ba ka ce mai kai ne aljani, kuma baka dan yi siffanta mai irin. Amma yanzu ni abin da ban sani ba, yanzu kudin aljanu ne ko mutane, idan ba mu gama gane ba kar mu je muna cikin interview nan ku bata. A mutane ne. Mutane ne. Anya? Wallahi Allah mutane bil adama ma ko. Kar mu sa ku a sel ne a neme ku a rasa. Ba za mu illa mai mutane ne mu. Ko? Wallahi Allah. To yanzu kai shekara nawa kana wani abu? Ni ma shekara 1 da rabi. Waye koya maka? Wallahi labai ji ne. Da kai da shi waye ogan wani? Wallahi dai ko dai muna taimakon juna ne. Waye oga a cikin ku? Ai dole akwai babba. To sai dai inda wanda ya fi kwarewa dai haka. To kai me matakin karatunka? Ni digiri ne. Me ka karanta? BSc Biochemistry. To me sana'anka? Ba ni da sana'a sai wannan abu. Wannan ne sana'a? Wallahi Allah, amma Allah yadda na dina. To kamar ya yan wani gari da yan wani gari kuka fi damfara? Yan Niger dai kamar da yanda ya faɗa ma Allah bai. To me yasa kuka fi damfara su? Saboda su in ka kira su ai akwai wanda kamar yanzu a misali in ka kira dan Kano ka ce mai aljani ne kai, ai ba ma zai yadda ba. Allah. Wallahi Allah bai ware yadda. Wato yan Kano fitattu ne? A fitattu ne gaskiya. Allah. Allah, amma bayan yan Niger sai yan ina? Sai dai yan irin da outside da haka dai canjewa da haka. Amma ai ba ka kira irin. Kuna kira mutum yace dan Kano ma kawai sai ku canje layi. Kashi ni zan iya kashewa ma da rai. Allah. To ai ba ma zan kare shi ba sai dai inda ya kona mun kati. An taba kama ka? Wallahi ba a taba kama ni. Allah. Allah daya. To kai akwai wata dama da kake na wannan abu? Ai Allah bai na yana dama sosai. Saboda na fahimci alamancin haƙin wani a gare ka, in dai musulmi ne kai, ba shi da amfani, ba shi da tasiri, babu abin da zai tsina na. Wai me ake da kuɗin ne? Wallahi Allah bai shaye-shaye muke da su. Tun an samu kuɗin ya ake rabawa? Inda ake rabawa kawai za mu je mu siyo kayan shaye-shaye ne mu sha, ragowar kuɗin kuma mu kama ɗaki. To wai me ake a ɗakin an shiga? Ɗaki abin da muke yi a ɗaki, saboda ɗaki ba ma son ƙarar wani ta fito, muryar wani ta fito, sakamakon aljani ne mutum
ai baka kai kana magana da aljani kuma wani ya ce salamu alaikum ai ya buga ma aiki. Allah Wallahi Allah ya labai. tashi hankali. To bayan kuma wannan kiraye-kiraye a hotel din me da me ake kuma? Wallahi labai iya shaye-shaye muke sai kiran aiki. Ko? Nan da yana kamar mafaka haka. Allah Allah ya labai amma mun yi nadama muna buƙatar kuna buƙatar me? ai mana sassauci. To za mu gurfanar da ku a gaban kotu. Akwai wani jan hankali da za ku yi wa matasa masu shekarun ku kamar kai fa digiri ne da kai amma ka je ka faɗa damfara. Me jan hankalinka ga matasa irin ku wanda ya kamata a ce sun gyara rayuwarsu, sun amfani karatunsu da iliminsu ko sun yi amfani da karfinsu da shekarunsu wajen kasuwanci? To ni da gaskiya jan hankalin da nake yi ga matasa yan uwana, mutum ya nutsu ya san inda yake mai ciwo, ma'ana ka nutsu ka san inda yake ma ciwo. Haƙƙin wani cin haƙƙin wani ba naka bane. Gara ka tashi tsayin daka kanka ka je ka nemi haƙƙinka ko naira 5 kake samu a rayuwa ya fi a ce ka kira wani wai ya tura ma naira 2,000 ko naira 3,000 ko naira 10,000 ko dai akasin haka. Ina mahaifinka? Mahaifina baya gari. Ina mahaifiyarka? Mahaifiyata ta rasu. Sun san cewa kana wannan abu? Gaskiya ba su sani ba. To yanzu ya kake tunanin wannan labari zai tunkare su a ce ga ka a Banfai? Wallahi Allah bai na san ba za su ji daɗi ba. Allah. Na rantse da Allah. Za su biyo sanka ko za su sallamar da kai ne? Wallahi ba su biyo sa'una. Ko? Wallahi. Dama ka dan dame su a gidan ne ko yaya? Wallahi a kwata-kwata ni ban san ma asali Wannan me shaye-shaye nake. kana nufin a gidan ba san kana shaye-shaye ba? A gida an san ina shaye-shaye. An taɓa tsawatar ma? An taɓa tsawatar mun sosai ba su ɗaya ma ba su biyu ba. Wani irin mataki suka ɗauka a kanka? To yalla bai ka san dai dan adam idan yana abu tun ana nuna ma irin ana ma hudu ba ka daina kaza abu kaza da kake yi babu kyau. To kai kuma yarinta da To yanzu dai shirme. za a kai ka gaban alkali kuma ta yayyo a yanke maka hukunci har da gidan gyaran hali, ba maganar shaye-shaye a can, ba maganar damfara. Ya market ya kasuwa kenan? Wallahi kasuwa kaga dai yalla bai dai bata yi kyau ba. Allah. Na rantse da Ai kaga Allah. in an je aina ga ai halin zai gyaru ko? Dalilin manzon Allah. To Allah ya gyara ka. Ya gyara mu gaba daya. Amin amin.